Sunana Bako Alhaji Gubo daga Abadam. To abin da ya faru farko dai daga Abadam lokacin nan garin ba lafiya. To sai manyan mu suka ce tunda nan garin ba lafiya mu koma ƙauye mana. Sai muka je ƙauye muka zauna. A ƙauye muna zaune a shi abin ma daga baya gwara birnin ma. Abu da ya fara bacewa daga Abadam kuma gaba ɗaya muka kwaso kayanmu da wanda muka tafi duka muka sake zuwa nan ɗin. A nan sai muka zo muka fara rayuwa akwai abokina cikin nan yana kasuwa dama nan ma tun dama yana kaiwa can shi sai na same shi a nan na yi jonin nashi ina zaune a karkashi shi ni da shi muna kasuwa ni da shi idan na samu wani abu in yi fatika in kai gida da wanda muke tare da su da makwabta duka muna zaune da su a gidan shine nan wajen shi ya rufa mun asiri ina taimaka 'yan gida ni ma. Sunana Sadiq Kahuta, ni ne sardaunan samari na kasuwan waya na nan GSM Maiduguri village, new GSM village. Ni dan bulunkutu ne, nan kasuwan ni dan anguwan bulunkutu ne, garin Maiduguri. Gaskiya ni na sha'awan kasuwancin waya ne, shi sa na jajirce yau da gobe har na kasance kaina a matsayin dan kasuwan waya. Yanzu haka kasuwanci na waya ne. Zan kai shekara 12 zuwa 15 ina kasuwancin waya. Ina siya da siyarwa second new. Gaskiya nan muna da mutum at least zai kai mutum 5,000 zai iya kaiwa ƙasa haka zai iya wuce sama da haka ma. Gaskiya akwai jama'a ba ma san yawan su. Ni ne mai suna Paulina Usman, ina sayar da waya. Gaskiya za mu ce kasuwa alhamdulillah amma gaskiya yanzu ba ma jin daɗin kasuwa. Gaskiya din kasuwa yana ba da wahala sosai komai ya yi tsada abubuwan da ba sa tafiya kamar yadda ya kamata ba kuɗi ko ina dai gashi nan kuma abubuwan ne sun yi kuɗi sosai ma sosai kuma especially wannan kasuwa mu din gaskiya tunda muka tashi daga can din muka zo abubuwan sai a hankali kara 10 kenan ina sai da waya amma gaskiya kamar almost 2 to 3 years yanzu in gaskiya abubuwan sai hankali especially this year ma abin yayi worse kuma da yanayin yanda muka samu kanmu abubuwa sun yi tsada kowa zai ce dala abun wayan 3,000 da yanzu sai da siye shi 8,000. Sunana Maryam GSM sana'a na sai da waya ne kuma na daɗe ina cikin wannan harkokin ina ji na kai 15 ko 17 a cikin wannan sana'a ina cikin na ɗaya wanda aka sani insha Allah dai muna ciki ko ba mu ba muna kasuwannan ta fara kaman haka bara'i kaman dai mutane ba su taru bane har ya zama kaman kusan a yanzu ya zama ya bunƙasa samun dai yanzu ya yi ƙasa ba kamar na da ba ne. To yanayin rayuwa ne da aka shiga dala ta yi tsada komai kuma canjuwa take in dala ta soka komai zai so Allah amma yanzu abubuwan sun mana sai dai Allah ya shirye mu. Sunana Baba Gana Gwani Sanda wanda an fi sani shi da PRO na kasuwan GSM Market. A kasuwan nan fa muna da mutane ya kai 5,000 zuwa sama da haka dai zamu iya cewa. Yanzu muna da repairing din waya yaran local government da yawa wanda sun zo mun koya musu kuma su ma in sun je can suna koya ma yaran su kuma laptop wannan shi ma haka yanzu kamar misali wannan yaro na ne nima yana koyan gyara idan ya koyi gyaran sai a yi kokari kuma sai a buɗe mar wajen da shi ma zai iya nema a kansa ya taimaka a kansa ya biya kuɗinsa na makaranta kuma ya taimaka a kansa.